أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم من ضياء أكن بما نستمين آي الكتاب وباتنا يوضع متاشي وأنا يدانا في المكان الذي اتنا أتم الوراجا وأبهره مهلا له المده وله المده يدلا والشفاعة تقبه malam ya cigaba da bayani akan wa anna yudana ta yaya za a kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil makanin da zai itala a digiran nan da annabi ya daukaka digiran da annabi ya daukaka duk digiran da aka ce Allah ne ya kage shi to annabi ya daukaka a cikin sa a wajen soyayya annabi ne a gaba wajen yardar Allah annabi ne a gaba wajen bin Allah annabi ne a gaba isar da sako annabi ne a gaba kiyaye amana annabi ne a gaba ada ta kyan dabi'a annabi ne a gaba karamci annabi ne a gaba kawaici annabi ne a gaba hakuri annabi ne a gaba ibada annabi ne a gaba iya yi wa Allah daidai annabi ne a gaba kamewa annabi ne a gaba husnul siyada annabi kai duk abin da ka sani na ada wanda za a ce an yi wa abu daidai to annabi ne a gaba kuma a duk bigi na duniyar Allah da ka sani annabi ne a gaba babu wani annabi da ya zo amin a ce kiransa ya mamaye kowa da kowa banda karimi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi nabiyul kulli wa rasulul amma annabi duka ne manzon kowa da kowa kiransa bai bar mutum ba bai ba aljan ba sabanin wanda kiransa yake tsayawa akan iya gida ko iya yayi iya kabilarsa ko iya ƴan garinsu ko wannan kabila da wannan kabila kamar Isra'ila banu Isra'ila da kibdawa a'a shi annabi annabin kowa ne yake cewa bi istu ila al-ahabari wal abyadi wal aswati an aiko ni wajen fararen mutane da dadaye har da bakaki duk wanda yake mutum ne annabi Muhammadu annabi sallallahu alaihi wasallam ba anan ya tsaya ba shi kuma annabi ne annabin wa annabin aljanu ya hada mutum da aljanu in ka bi sai ga limami ne kuma ga malaiku kuma dan gata ne shi wajen ubangiji mai daidaita dabbobi ne mai adalci ne wajen tsirrai mai daidaita duwatsu to wane ne ba na Muhammadu rasulullahi shi yasa an kaba aya suratul furqan tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi sai ce liyakuna lil'alamina nadhira wanda Allah ya saukar masa da al-furqan wane ne tafiyayyen bayi shine Muhammadu rasulullahi liyakuna lil'alamina nadhira li an yakuna nadhira lil'alamin dan ya zama mai gargadi ga wanda duk ba Allah ba ya fifikon sa yake fiye da kowa shine ifififu a darajoji an rasa wanda zai cin masa kamar ya a wurin martaba in an ce Allah to na biyu manzon Allah za a fara da kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi mukulli ne na bude musulunci in ashhadu an la ilaha illallah ta zama kofar musulunci to mabudinta wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah ibadar Allah fa ba ta cika sai kai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ba ta cika sai an zo da manzon Allah a cikin ta ilimi baya inginta sai an ji shi a bakin Muhammadu rasulullah yi wa Allah daidai baya tabbata sai an yi irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi baka jin wani mai girma wanda Allah ya sutura shi da daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji mu da istighfari mu aka ba wa salati mu aka ba wa zikiri mu aka ba qur'ani mu aka ba alula mu aka ba salloli biyar mu ne da wankan janaba mu ne da wankan haila mu ne da wankan nifasi har da gyara da istihaza mu ne da sada zubinci mu ne da girma mai iyaye mu ne da kaza mu ne da kaza mu ne da kaza komai an tsara mana in an magana wa adene suke da wannan darajar har da zakka talaka mai kudi ya dauka iba talaka
su yi zunubi su tuba a gafarta su zo da hasana daya a ba su dada goma su zo da sayyi'a su yi istighfari a gafarta musu su zo su yi kuskure kuma ai musu afuwa su yi su himmantu za su yi aiki nagari a himmar da suka yi kawai ma ba su yi ba a ba su dada in sun aikata a ba su hasana har guda goma su waye sai a ce ummatu muhammadin wai wanda irin al'umma ne wato masu babban bigire wanda irin babban bigire annabin sun yi sarki da haka so sun fita kowace kuma haka kita maka zalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida da haka aka sanya mu al'umma zababbiya mu ne shaidun al'ummatai saboda bigiran annabin mu ya fi gaban kowa in ka zo a Qur'ani in ka ji inda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga to wai irin wannan annabin ba akwai kamar sa sai ka ce bawo duk annaba ba wanda yibi ya ce wa Allah ya kira fa da sa babu wa yake gaba da gaba da ubangiji sai mai fa auha ila abdihi ma au ma au wa yake cikakken sunna sai muhammadu rasulullah wa akai masa afwa akan al'ummar sa sai muhammadu rasulullah waye ba shi da yake ciki da waje mai da yake fena kan Allah ma ta kalle mun kuma ta ha sai muhammadu rasulullah ga abubuwa daban-daban wanda dukkaninsu matsayi ne na cewar annabi ba babu wanda ya kai shi wajen ubangiji to wai wa Allah ta yaya gudana za a kusanci manzon Allah fil makanin da zai ita da a bigiran nan da idan kaka wanda kuwa yumi fil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saibati wa banihi kullu bi min kowa ta kansa yake kowa ta da yake yaya zai yi cika kowa ta da yake me za a tuhume shi saboda kowa ta kansa yake Allah ya rantsi wala nas annal ladina usila ilayhi wala nas annal mursalina kowa tsoro yake kare zama shi za a tambaya amma wanda yake kar shine wannan muhammadu rasulullah sai waka fa billahi shahida waye su ka muhammadu rasulullah wannan zina ma abu ashinda haƙi zuwa karshe wai mi girin wannan annabin ta yare ki wanda shi bin sa kawai ya ishe ka tsira samun sa kawai shine nagarta yadda duk kaso da kaunar ubangiji Allah ya ce ba ruwan sa da kai sai in ka rike manzon Allah take in kuntum tuhibbuna Allah in gaske ne kuna son ubangiji in gaske ne kuna son Allah in gaske ne kuna yi da Allah to fattabi ni za ku in kun bi ni yi ba ku ba ba a magana ina son annabi a baki ba shine biyayya ba iga sene ina san annabi haka ne to amma gaban ka ya suke abi'ar ka ya suke ya kake da bin sunnar sa ya kake kwaikwayon sa ya kake zuwa da abin da yizo ya kake da adalci kan al'umma ta sa ka dauki duk karantar manzon Allah ka dora a jika ko kawai a baki da kake cewa in baka san manzon Allah ba yace atamal waraja shine mafi cikakka da kai gata wata mutunci mafi cikakka da kai gata kamar ya za a ce gata to ga gaban wanda yake masa salati mustaqbali ba a ce Allah ina yi yau gobe zai yi jibi zai yi gata ko da ka ce ai a salatin da aka tambaye ubangiji aka tambaye manzon Allah ya zai maka salati tai Allahumma salli ala muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka habibul majid sadaka rasulul karim haka yake sallaita yake yadda kai salati shi kuma manzon Allah fa ai a tamar waraja ha mafi cikakka da kai ne gata shi ta yi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi lalle Allah da mala'iku suna yi gobe ma za su jibi ma za su ba ku manni ne ya ai wallazina amanu sallu 'alaihi mu da muka yi imani lalle mu ba mu yi wa ake ta yi wannan da shi da wannan ne ka za kai kaf sai kaga duk da cewa mala'iku sun sujjada ga annabi Adamu to shi wannan Allah ne da mala'iku kuma suke salati ga rasulullahi su kuma can mala'ikun ne kadai suke sujjada shi kuma nan da ubangijin mala'ikun da mala'ikun ne suke salati ga Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko an kaga annabi Yusuf ina cewa washamsa wal qamar ra'aytuhum li sajidina ya ga wata da taurari a mafarki ne fa sai sun kuye suna da su gare shi kana tunanin ba wanda ya kai shiga ta ka tuna ba don wannan ayar da yake ubangijin da yi taurarin ubangijin da yi ranar
ubangijin da yi mala'ikun da kansa ne yake salati ga manzon Allah ba yayi ne zai bari ba a'a shi wannan fa a tabbalwara jaha ya fi kowa cikar alfarma abinda kowa fa ya kare ya kasa shi annabi ne inda kake san annabi zai ne ya kasa gani ka tuna an ce ya fi kowa cikar gata ko wallahi ya asbuka min annasi ta ishe ka ko ya aiwan nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka min al-mu'minin ta ishe ka san annabi ya fi kowa cikar gata ko wa inna ma yukhuna sabiuna ajrahum bighayri hisabi ya ishe ka san irin annabi babu cewar kin kafin hisabi za a cika lada za a cika bayuwa za a cece waɗanda suka yi hakuri bisa bugun ban Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ka tuna abinda Allah ya faɗa cha yi maka wani asali Allah ya rantsi da zamanin manzon Allah innal insana lafi husur kowanne mutum da kaga ifa ta babbe ne illal ladina amanu wa amilus salihati wanda suka imani da sayyidina rasulullahi suka koyi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kowa cikar gata Allah baya ubaya halakan da al'ummar rasulullahi ya kowa cikar gata Allah yana kallon kauna ga mai kaunar rasulullahi ya kamar yaya ai ka ga ta ce Allahumma in kana hadha wal haqqo min indika amdar arina hijaratan min as-sama'i aw bi'tna bi azabin alim amma amsar da Allah ya ba su tai wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim baka tabbatu wannan kuma ga wani ba in ba da Muhammadu rasulullahi ya fi kowa cikar gata kowane annabi tsayawa yake can har uban annabawa din cha yake faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim annabi ibrahim ga al'umma sa kenan wanda ibini shikenan ina tare da ni wanda ya saba mu kuma Allah kai mai gafara ne kai masa gafara haka ya fada ko kuma kadirin addu'ar annabi ba annabi Musa rabbana tabis ala abwalihim wa shurud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawa al'azab al'alim annabi Musa ne ba ko kan magana annabi Isa in tu'adhibuhum fa innahum ibad wa in taghfirlahum fa innaka antal azizul hakim wannan magana annabi Isa ne amma sai duwa rafa Muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shifa shi da ma tabbarin mu ummatun muzilibatu wa rabbun kafur in kaga dan wuta shi ya kai kansa in kaga wanda ya halaka shi ya bugo daban manzon Allah wai dan mu'mini sai ce a'a saboda atammun wara da har ga mafi cikakka da kai gata shine mai gidan mu Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa abaharahu hula mafi rinjayen sa a kan siffa da cika ana magana akan kyan siffa da cika to ba wanda yake kawo wani in an ce ga annabi yakan yi ka ga duk kabila an ce ga annabi da kaga annabin ya fita cika kwarjini da kyau in ka tara annabawa kenan sun fi al'ummatan su kyau gabaki daya in ka tara annabawan duk da kyan su sai ka wane ne annabin su kuma wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa tusunna qala a aqarantum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarna qala fa shahu wa ana ma'akum min ash-shahidina kana biye wannan sai gashi annabi dai annabin su tunda ku annabi dai annabin su ya kurin jaye su wajen cancika da siffa duk tsayinka duk zororo dinka in ka tsaya gaba annabi sai kuma dan duko kuma annabi ba zororo ba ne karbar halitta kamar biyar halitta wanda tsufa baya gwamuyarta cikakke mai kyar mai markan halitta bi kakke dinna dubin da biran kwafa ba mashali mai namamman ciki ba mai tirkitsin halitta ba mai gaba gaba ira zaki mai fadin kirji gogagge santalele mai gogaggiyar fata jajir mai wankan fari dan Abdullahi mai kaike mai shiba shiban jiki in kaga kansa
cikakke ba karamin kai bane kuma ga dindin gashi cike da gashi kuma ba burtsatsa ba kwantacce kuma ba nafsa ba ba kuma ba gargasa ba a miƙe yake taddaje tajewar ubangiji mai kyau da titi a tsakiyar kansa mai kyau da tufka ya daure shi kamar kitso a hannun hagu ya maida wani a hangun dama wani zubin ya tufke shi ya jefa shi da nan baya wani zubin ya bar shi bazar kuma ya ciko a tsakiyar ga a kan goshin kansa mai hasken goshi gogagge mai kyau da zanen hijira kai kace sun haɗe da juna kamar inda ummu ma'abata ta siffanta ba haɗewa suka yi ba tsananin cika ne da kusanci da juna don tsakiyar karan hanci ya raba su mai gogaggen goshi ya fi kowa yawan sujjada amma babu daunar baki a goshinsa mai kyau da zagazagan zarazaran gashin bakitai mai kyau da idan ya dumshe mai kyau da idan ya buɗe mai daradaran cikar idaniya mai kwalli kwalli irin na ubangiji mai kyau da farin ƙwayar idaniya mai cikakken baki kirin mai wani rarrafe mai wani ɗan rarrafen jada-jada a ciki kai kace tafiyar kiyashi mai kyau gani mai gani kuma mai jan hankali mai zarkaɗe al'anci mai danƙasar ƙarshe wanda ba shi da buɗewar karan hanci mai jan fuska mai jajayen kumatu gogagge miƙaƙƙe mai kyau da dumbul idan ya murmusa mai doguwar hama mai dimadiman leɓen ƙasa mai ɗan siririn leɓen sama mai majerantan haƙoran ƙasa mai mararraban haƙoran sama mai kyau da wushiriya a tsakiya mai kyan launin dalishi mai siririn harshe mai siririn mai gamba ta gemanya mai gogaggen saje wanda gefen kumatunsa babu wannan ƙaiƙayin mai gogaggen wuya dogon wuya mai guri-guri a ciki mai fefan kunne mai jajayen alata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikakke mai kyau da rarrafen gashi a tsakiyar cikinsa izuwa kirjinsa mai kwantaccen gashi a kan kirjinsa mai miƙaƙen kasangararin hannu mai wani auta-autan gashi a kan hannayen nasa mai gashi a kan gaɓuɓuwan ɗan yatsunsa mai miƙaƙen faratu farare cikakke mai cikar hannu mai laushi da ƙamshi in ya damke ka in sai ka ji kamar babu ƙashi a jiki in ya dafa ka kana watsin haske da ƙamshi a ciki in yana magana haske a baki kuma ƙamshi yana fita sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mai mararraban kalma mai daɗin magana mai majejjeratan lafazi mai jan hankali in yana magana baya harhaɗewa baya ƙina baya gura-gura baya harɗewa kowa ina fahimtarsa baya shaƙewa baya atishawa baya ƙwarewa baya tsaki yana da kyawun magana bai taɓa tumbuɗi ba bai taɓa amai ba karimi da ilimantar da kowa Muhammadu Rasulullah ma'abaharan buhuna lagulma da hutu na ka yabo ga annabi yake bayyana ko can aka baka da shi kaya ba annabin da bai taɓa kwanza ba bai taɓa kwanza ba karan ka tambayi Fatimatu bintu Asad babar Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wata manzon Allah ya zauna a gurinta bai taɓa musu ba kullum kansa a tace guda baya hawa jikinsa kullum a tsaftace baya maganar banza baya zuwa gurin wasan gobe kullum a kame kuma a kawame ɗan gayan annabawa mafi kyawun tsaftarsu cikakken annabi da kowa yake neman zama da shi tafiyarsa a kame jikinsa ba su kwafsakon ba ina tafe a cincira ina ɗagawa gaba ɗaya yana ajiyewa gaba ɗaya mai madawwamin murmushi mai tsakakkiyar fuska Muhammadu Rasulullahi mafi yawan kallon annabi harara da gefen ido yake kallon ka ga haƙuri in kun gaisa baya sakin hannunka sai in kai ka saki in ka nemi za ka gaya masa magana ni ko maka kan yake ji mai za ka fara in a kyawu ne na siffa malam in ba ka yi wannan buwa za ka yi ga cikar baiwa da wannan kyau din kuma sadauki
jarumin jarumin ba ruwa ba tsoro Muhammad Rasulullah duk da wannan kyaudin ya fi kowa karfi banda wanda in ya taka dutse zai dutse dan isa ba sai shi Karimu sallallahu alaihi wasallam ba shi da tsoro ka tambayi yakin Ahzabu za ga maka annabi jarumi ba shi da ruwa ka tambayi Safwan bin Umayya zai ga maka kautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayawa akan gaskiya ka tambayi sai na uwa zai ga maka inda manzon Allah yake bale yace lahul badu yudula bege abun bayyanawa ga annabi yake ya za a ce ga annabi yake ya ba za a yi wanda Allah iya ba ba wanda ikage shi ma yaban sa yake duk wani tsageranci da ya guduro ga manzon Allah sai Allah ya ban gaban ka yace a'a ko da suke cewa annabi yana taba hankali ko sai annabi a ai a bace yake sai a ba gaskiya yake faɗa ba a ba annabi bane a annabi sai ya shiru sai Allah ya fito ya fatani da dukkan mai magana kuma zai fatanin nan sai ka ji ya fito a fasace kuma ya jefa wata ragamar igiyar girma ga annabi yana gaya maka fa shi na daban ne a gaban kin kuma shi na daban ne a daban din shi na daban ne kuma a daban wallahi ba irin kowa ba ai ba ka taba ji an taba wani annabi Allah ya tawaila tare masa fada sai gari bi Muhammad Rasulullah sai ya wanda jami iza hawa ce ma balla sahi muku wa ma gawa dare da sama ko ma yin duku Allah in huwa illa wahyi yuha annabi ko shahidi ne wa anta fa anta yana koda min bi gidana tan sai ya tafi kana kaba kausai ne a Qur'ani makana kaba kausai ne a Qur'ani kai bai fadi ne zaka ci tan sai ga tabun wal kalabi wa ma yasdun sai shida annabi ma anta bi ni'mati rabbika bi majrun sai kuma yafa mai girma wa innaka la ala khuluqin azim ah magana hankali yake ashe kai kadai ne bai hankali duk wani an ce ga kasiya kuma yaya yake tunda Allah yake kai ne mafi kai ne mai dabi'a mafi daukakar dabi'a da danna kowa kai kuma Allah yake baka takwar hankali Muhammad Rasulullah har ma suke fadar haka so fa satubu su wani musu za a yi babban kwaliya ga bi ayi kuma ga da mu da kai da su waye cikakku wannan shi kake so ka yaba in yabo za ka yi a kansa iya me za ka faɗi iya kuma bai ka sani shi ne ya cancanta da yabo wanda izo da girman da aka manta dukkan mai girma ta maganar gudazu shi annabi kowa ne kowa kuma neman cin alfarmarsa yake shi jarumin Allah ne ta kowane saƙo ya tare wa Allah shi mai tutar Allah ne babu inda manzon Allah bai kai kiran Ubangiji ba shi cikakke ne da ba a cewa yayi kasa wajen komai mai cikar arziki ne da kowa a ƙoramarsa yake nema take ce maka lahul badu lahul badu duzuna yabo da za a bayyana to ga annabi ya kai kasance kaji dai inda annabi yake Allah yake yaban sa kaji kuma shi da kansa inda yake yaban kansa shi annabi ne da babu annabi bayan sa yace wala fahar shine babu cin duba alhamdi wala fahar shine babu cin wasila wala fahar farko da zai kasa da bude ya fito ba da fahari ba farko shiga aljanna ba da fahari ba shine maceci ba da fahari ba wanda zai je ga al'arshi ba da fahari ba Allah ya yi kula kowa da wannan annabin namu zai maka ba da fahari ba a bakin rasulullahi yake a bakin sa ake ji ina fadar inda yake muna jin dadi kana fada mana yadda kake a wasu magana da iga wa yahudawa da annabi Musa zai dawo yanzu ba abin da zai wadatar da shi sai kawai in yabi ne ni Muhammad Rasulullah almadu injila kaga bege da za a bayyana da ku sai dai ga Muhammad Rasulullah
shine da duk abin da ka faɗa na yabo a kansa sai ga eh ya fita nan kai dai kai kirta kai kirda da kan shi kuma shine mai washabiki wake da shafa'atu ceto tukubau wacce aka koye mata ita aka batta sai a ranar kiyama ai kowane annabi yana da mu'jiza ta bugun kirci duk mu'jizozin annabi da Allah ya bashi amma duk da haka an ajiye mace ko sai ranar gobe kiyama ana da kowa ido kushi kowa sun kui da kai kowa ma ina gobe cewa amma wutar ne gobe ma a shiga aku sai a ran nan da yake cewa mai isa fito karo ne isa ranar kujera daya da ba su sauki ranar da kowa yake da na sani ranar da kowa yake ta da na san haka annabi yake wallahi tallahi da na dinka masa kauna ashe haka kake manzon Allah ai ban san haka kake ba da na san haka kake da na zan ba maka kauna to a ranar ne ulul azmi a gama kai kawo babu mafita illa a koma ga rasulullah shine mai rana shine mai ceto shine mai akwai shine mai abun badawa za a je gurin sa shine zai fito sannan Allah ya kula ya kula bai sannan Allah ya kula bai in ba dan shi din ba ba za a kula kowa ba sai a kyale mu da halayen mu shine malai yake cewa annabadu yujila shetan da bege yabo da za a iya bayyana shi labu sai dai a bar shi ga manzon Allah wa shafa'atu tuqbu amma ceto abun koyewa shi ma kuma da ku yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغنيك والخاتم لما سبق الناس في عهده الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق تقديم جلاله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.